20 wato shekarar corona virus kenan ko Allah madaukakin sarki ya sake hade mu a wannan bagiren inda muke gabatar da tafsirin mu na Ramadana a kowane yammaci wanda wannan tafsirin muna gabatar da shi ne a maimakon tafsirin da muka saba gabatarwa a unguwar Koko Road saboda matsala ta wannan mummunan ciwon na coronavirus. Yarda Allah, a yau ne za mu fara tafsirin Alƙur'ani mai girma. Banci shekarun jiya da jiya mun yi tarjama Abubakar As-Siddiq Al-Akbar. To yau za mu fara tafsirin mu na suratul Baqara, inda insha Allahu ta'ala na yi ɗari bas kaɗan za mu tashi kan aya ta 155 a wannan sura mai albarka, wato suratul Baqara, sura mafi tsawo daga cikin jeren giyar surorin Alƙur'ani mai girma, wadda kuma ita ce sura ta biyu. Allah madaukakin sarki ke cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Allah madaukakin sarki yake rantsuwa wanda kuma yake ƙara akadawa, yace wala nabdu wannakum, yace wallahi babu ko shakka bi kulli tahqiqin, da dukkan wani nau'i na tahqiqi, yace la nablu wannakum, tabbas ne babu ko shakka za mu jarabce ku bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro, walju'i da kuma yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tasgaro na dukiya, wal anfusi da kuma rayuka, wasamarat da shukoki, wa bashiri sabirina, amma kai mu masu hakuri bishara. Nan Allah madaukakin sarki rantsuwa yake, ma damu muka riƙe ta farke shi, to ba zai ƙyale mu haka nan suddan ba, lalle ne sai ya jarace mu da jarabawoyi daban-daban, jarabawoyi cikin kowane al'amari na rayukanmu, har fa sai ya tabbatar da waɗanda suke masu haƙuri, waɗanda suke yi domin shukurin, da kuma waɗanda suke yi don jin daɗi. Ba mamaki an samu nasara ta musulunci ko wasu za su shigo a ji daɗi tare da su. To Allah ya yi rantsuwa sai ya jefa wannan jarabawan, wanda a wani gurin a cikin Alƙur'ani Allah madaukakin sarki tambaya kuma ta makakan tasuwa yake cewa alif lam mim ahsiban nasu. Alif lam mim ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah madaukakin sarki ce alif lam mim
harufa ne waɗanda shi kaɗai ya san abin da yake nufi da su. A hasiban nasu shin mutane suna lissafi, suna tunani, suna zato, an yi turaku a kyale su, an yi kudu amanna, su riƙa buɗe baki suna cewa mai imani. Dare da rana a duk inda suka tsaya suna alfahari, suna bugun gaba da cewa su sun imani. Ya ce wahum la yuftanun alhali, ba a fitine su ba. Mutane zaton suka yi kawai su zauna Sudan, suna addinin Allah babu wata jaraba a kansu. Wallahi babu wani bawa wanda ya taɓa yin addini na gaskiya Allah ya ƙyale shi, bai jarabce shi ba. A duk lokacin da kaga Allah ya ƙyale bawa, bai jarabta tai da rashin lafiya, bai jarabta tai da wani abu na tsoro, bai jarabta tai da yunwa, bai jarabta tai da tasgaro na dukiya, bai jarabta tai da komai jin daɗi yake yi. To wallahi akwai alamar cewa wannan bawan ba mutumin kirki ba ne. Domin ku annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yake yi, inna Allah la yumli liz-zalimi hatta idza aqazahu lam yuflithu. Lalle Allah yana yin talala mai kamar saki daga nesa ga azzalumi, a kyale shi ya ci ya sha yadda yake so, yayi dukkanin abubuwan da yake so cikin rayuwa. Hatta idza aqazahu, har fa sai in lokaci yayi, in Allah ya kama shi, Allah ya damƙe shi, lam yuflithu, to wannan lokacin bai iya kucewa. Faran da duk Allah ya tashi kama shi, aka aiko mishi mala’ikin mutuwa, wallahi zai san dukkanin wani nau’i na jin daɗi da aka bashi na duniya, da talalar da aka yi mishi a duniya aka ƙyale shi cikin jin daɗi, ashe ba jin daɗi ba ne. Duk abin da aka ba rago na abinci ya ci, a bashi dawa, a bashi harawa, a bashi dusa, a bashi kuwa, a bashi abin tuta waɗanda ba a saba bashi canda ba ko? Ka ga na ‘yan kwanaki ne ƙalilan. Da layi ta zo, dukkanin abin da aka bashi ya wuce, domin ko yanzu za a gilma shi a sa yuƙa a yanka. Haka na mutuwa za ta zo ta kama mutum, ta yi mishi riƙo wanda yake mummunan riƙo, wanda wallahi kada kai gurin sanin abin da yake cikin mutuwa, naɗaci da zogi da kuma raɗaɗi, domin wallahi sha'anin mutuwa ba daɗi. Idan Allah ya aiko mafajirin mutum mala’ikun mutuwa suka zo da baƙar kama, suka zo da baƙar manufa, za su aikata baƙin aiki, wallahi wannan lokaci al’amari ya ɓaci. Don haka duk wanda kaga Allah ya ƙyale bai jarabta shi, kaga yana ta samun kuɗi babu talauci ba yankewa, kaga gashi da lafiya kullun dare da rana, kaga gashi cikin jin daɗi da kwanciyar hankali dare da rana. Wallahi ka zuba mishi hawaye, domin ku su mumenai na gari Allah ya riga ya alƙawalin sai ya jarabce su, ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna minal ladina utul kitaba min qablikum wa minal ladina ashraku أَذًا كَثِيرًا وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. Allah madaukakin sarki yace la tublawunna, tabbas ne babu ko shakka, ma dama kuka ce kun yi imani, yace to la tublawunna, dole ne Allah ne fake rantsuwa. Kuma wannan rantsu ya sake nanata ta, ga lamu nan kuma ga nunu nan mushaddada musakkala, ya ce tabbas wallahi sai an jarabce ku, la tublawunna, sai an jarabce ku, fi amwalikum, cikin dukiyoyinku. Kun waye gari cikin ni'ima, yau da gobe sai ku waye gari cikin talauci. Shi wannan talaucin zai sa ku juya baya, ku ƙi bauta ma Allah, ko kuma za ku jure ku ci gaba da bauta ma Allah. Wa anfusikum, da kuma cikin rayukanku, Allah madaukakin sarki zai jefo muku rashin lafiyoyi, ya jarabce ku da ciwo nau'i daban-daban. Shin idan ya jarabce ku da waɗannan shurutotan, za ku bauta mishi, ko kuma za ku aje bauta shi gefe? Za ku yi fushi ne ku ce kun roƙi Allah dare da rana ya ba ku sauƙi, bai ba ku sauƙi ba, don haka ba za ku bauta mishi ba, ko ku za ku ci gaba da bauta mishi?
shi dai Allah ya alƙawalin lalle fa sai ya jefa wannan jarabawan fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kaseera. Yace za ku ji cutarwa mai girma daga bakuna na waɗanda aka baiwa littafi gabaninku, Yahudawa da Nasara, za su riƙa cutar da ku da halussansu, za su yi amfani da media, za su yi amfani da gidajen rediyo da gidajen talabishin, za su yi amfani da social media, za su yi amfani da duk wani abu da suke iya amfani da shi na media. A daidai zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa halshe wannan ya fi takobi kaifi. Babu wata nuclear weapon, babu wani biological weapon wanda ya kaifin wannan harshen, domin da wannan harshen babu abin da ba a rusa ba in ba addinin Allah ba. Shi ma wallahi don Allah ya alƙawali ne kuro. To za a riƙa amfani da harshen ana cutar da ku, harshen waɗanda aka baiwa littafi gabaninku wa min allazina ashraku, da kuma waɗanda suka yi shirka su ne mushrikai, su ma za su riƙa cutar da ku da harsunansu. Amma idan kuka gyara ayyukanku kuma kuka kiyaye dokokin Allah, watattaku kuka kiyaye dokokin Allah, kuka kare kawunanku daga miyagun ayyuka, fa inna zalika min azmil umur, lalle wannan yana daga cikin manya-manya al'amura, yana cikin al'amuran da idan bawa ya tsayu a kansu Allah ya mishi alƙawali zai sa shi aljanna. A duk lokacin da nake bisa ga irin wannan gabar, karatu ya bisan a bisa irin wannan gabar, nikan tuna da tarihi da kissa ta wani annabi daga cikin annabawan Allah, wani mutumin kirki daga cikin mutanen kirki wanda ake kira Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, wanda kristoci suke kira Job. Annabi Ayyub ɗaya ne daga cikin annabawan Allah babu ko shakka bi nasil Qur'an. Sa'annan kamar yadda yake a suratul Nisa'i, yana daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bi ma'ana kakan shi shine Khalilur Rahman. Ashe kun ga annabin Allah ne wanda ya fito babban gida ko gidan majidaɗin Allah, Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salatu wassalam. Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam ya rayu shekaru 70 kamar yadda malamai suka ambata yana cikin jin daɗi. Allah maɗaukakin sarki ya bashi dukkanin wani abu wanda bawa yake bukata. Malamai suka ce kana Ayyubu kasiral mali, mutum ne mai yawan dukiya. Allah ya bashi dukiya nau'i daban-daban, ga gonaki can ana shuka nau'i daban-daban, ayi noman rani, ayi noman damana, sa'annan ga shanu, ga raƙuma, ga sauran dabbobi waɗanda ake kiwo, dabbobi na nema. Sa'annan Annabi Ayyub yana da bayi, yana da zinari, yana da azurfa, yana da nau'i na dukiya daban-daban daga cikin abin da ɗan adam yake alfahari da bugun gaba da shi na dukiya. Kuma ni'imar ba ta tsaya a nan ba, wa kana lahu auladun wa ahluna kasirun, ya zamo yana da ‘ya’ya da kuma iyalai waɗanda suke masu yawa, don haka ɗan dangi ne kuma yana da ‘ya’ya da yawa. Wasu malamai suka ce yana da ‘ya’ya maza 12, yana da mata 12, ‘ya’ya 24 kenan. Ana haka wata rana sai mala’iku suka riƙa tattaunawa game da mutanen da suke doron ƙasa, suna tattaunawa suna cewa wane-wane ɗan wane, kai ai shi dukiya ce bata amfane shi ba, wane-wane kai ai shi talauci ne ya mai amfani, wane-wane kaza. Sai wani mala’iki ya ce kai a doron ƙasa ranka ta kaf a shafe ga baki ɗaya babu kamar Ayyu, ga shi dai mai dukiya wanda ga al’ada dukiya takan sa maye. Idan maye na dukiya yadda ki mutum sai ya wayi gari ya manta da Allah, don shi ne za ka ga mafi yawancin waɗanda suke butulce ma annabawan Allah masu dukiya ne, manyan gari ko? Ka karanci suratul A'raf, Allah maɗaukakin sarki ya yi amfani da ayoyi masu yawa sama ga aya 100 yana karantar da haka.
sa'annan ka dauko hadisin nan dogo na sahihul bukhari hadisin hiraqal wanda yake tambaya su wane ne suke biye da annabi muhammad abu sufyan ya karba mishi da cewa su ne talakawa yace hum atba'ur rusul ai talakawa su ne mabiya manzanni wani a gursun gumin kafiri wanda ake kira karl marx yake cewa ai addini lalura ce ta talaka don haka masu kudi ba a saba ganin suna bauta ma Allah ba amma kuma ga ayyuba da dukiya mai yawa gashi da yaya mai yawa masu yawa a wannan lokacin ana bugun gaba da alfahari da yaya ba irin yanzu ba ko wanda America da karnan farautarta suka karantar da mu cewa yaya ba komai bane face wulakanci da azaba da wahala ka haifi yaya da yawa ka biya musu school fees da yawa ka ciyar da su abinci mai yawa ka wahala kai menene don haka haifi yaya ɗan kalilan sai ka ga multibillionaire wanda yana iya ciyar da wani ƙauye ka ganshi da mata daya yaya biyu ko yaya uku sun ishe shi to a wannan lokacin mutane suka haifi yaya da yawa kadiba kunan lokacin annabi Anas bin Malik Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda wanda yake cewa ƴaƴan shi da ya haifa da kanshi waɗanda ya turbudi suka mutu yana raye banda waɗanda ya mutu ya bari ko banda jikoki ƴaƴan shi waɗanda suka mutu yana raye waɗanda shi ya sa su kabari da hannun shi yace ya turbuda ƴaƴan shi guda 120 don haka annabi Ayyub kana lahu auladun wa ahaluna kasirun yana da ƴaƴa da iyalai waɗanda suke masu yawa don haka mala'iku suna ta tattaunawa ga ƴaƴa ga dukiya ga duk wani abu da ake bukata amma kuma tare da haka ga hicin sallah kawai yake ta yi idan ya miƙe cikin dare bai yi aiki sai sallah dama ita ce ɗabi'ar annabawa ko annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce alaikum bi qiyamil layli fa innahu da'abu salihina min qablikum ko yace ina horonku da yin qiyamul layli domin qiyamul layli al'ada ce ta salihan mutane waɗanda suka wuce gabaninku don haka cikin dare annabi ayyuba ba bacci yake ba sallah yake yi idan gari ya waye kuma salloli yake ta yi dukiyar shi ko bai sa shamaki tsakanin shi da talakawa ba talakawa sukan zo ya diba ya ba su dare da rana kamar yadda yake ciyar da iyalin shi haka yake ciyar da al'ummar shi don haka mala'iku suka yi ta yabon shi to dama iblis yakan aika ƴaƴan shi sama su yi mishi sauraron labaru ko to sai suka samu labari kwara daya suka yi gulmar wannan maganar da mala'iku ke yi suka zo suka fada ma iblis cewa ga abinda suka ji ana fadi nan take iblis ya hasala tunda ya dukan ma Allah alƙawali la'aqudanna lahum siratal mustaqim cewa sai na zaune musu tafarkin ka madaidaici tunda ya dauki wannan alƙawalin ga kuma annabi ayyubu da dukiya ga ƴaƴa ya ji dadin duniya sa'an nan ya koma lahira ya ji dadi iblis maki ne na dan adam maki wanda yake mai girma a karkashin wannan ya sha alwashi shi ko sai ya halakar da annabi ayyub sai ya daga hannu ya ce ya Allah akwai wani bawa daga cikin bayinka wanda ake kira ayyub mutum ne mai yawan dukiya mai yawan yaya tare da haka kuma yana yawan bauta maka to ina son in batar da shi amma saboda yana da dukiya yana da wahala gare ni in iya batar da shi tunda har yana da dukiya kuma ya shiryu tuna da wahala yan batar da shi domin idan ka ga mai dukiya Allah ya sallade mishi ya bashi damar yana ayyuka na alkhairi yana ce da dukiya to iblis yana da wahala ya samu rabo ga wannan mai dukiyar yace don haka ya Allah wannan bautar da yake maka ba wani abu bane yana yin ta ne domin ta tsare mai dukiya tai da zaka bani iko in je in halakar da dukiyar to da zaka san wane ne ayyub wallahi ba zai ci gaba da bauta maka ba Allah madaukakin sarki ci na baka iko iblis ya ji halakar da dukiyar annabi ayyub
shanu haka kawai za a ga sun fadi sun sunku yake sun fadi sun mutu tumaki da awaki da kaji da sauransu duka ga su sun mutu gonaki masu tsaron gona wannan ya rugo ya ayyub ga gona can tana ci da wuta bai rufa baki ba sai wannan mai tsaron waccan gona ya rugo ya fada mishi ci ga gona can tana ci da wuta haka aka yi har gonakin suka halaka ga baki daya annabi ayyub ya dawo bai da komai kun ga irin wannan ma dan gidan da ke gare ka sai a sayar ko babban gidan sai a sayar a ji a sai dan karamin gida inda za a zauna sauran kuɗin kuma a ji a yi wani lalura da su to duk abin da ya shigo ga hannun shi kai tsaye ya lalace ya koma talaka yana a matsayin shi na talaka sai iblis ya shigo sura ta wani mutumi mai kama da mutumin kirki dattijo da kurkura da komai ya zo ya tsayu gaba annabi ayyub ya ce ya kai ayyub bawa Allah ya ce da can ka kasance mutum mai yawan dukiya amma kuma yanzu duba ka gani yadda ka zama wai kana gani ba yawan sallan nan ne da kake yi ba ka je ka yi ta sallah ka bar dukiya ka a hannun wasu su duba maka yanzu ga abin da ya faru gare ka nan sannan wannan ai ya nuna ubangijinka ya kasa a gare ka bai cika maka alkawari ba gashi sai famar bauta mishi kake yi amma shi kuma sai ya zura ido yana kallo dukiyar ka sai halaka take yi sai annabi ayyub ya ce mishi dakata tsoho ya ce ina so ka sani lillahi ma a'ata abinda Allah ya bayar nashi ne walahu ma akaza abinda kuma ya karbe duka nashi ne ni dukiyar fakko ne kawai aka sani in duba ba dukiya ta bace tashi ce kuma yanzu ya ga dama ya karbi ta zai sa ta inda ya kamata don haka ni babu abinda ya dame ni zan ci gaba da bauta ma Allah kamar yadda na saba in ma ban wuce hakan ba Iblis ya dawo ce oh lalle ayyuba ya cika kafuwa ya ce amma kuma abinda ya sa bai damu da halakar dukiyar ba yana da ya'ya ya riga ya dasa su ba mamaki cikin ƴaƴan nan wasu su yi dukiya su yi hali su kai wani matsayi su taimaka mishi yana tunanin haka don haka ba zai damu ba ya sake daga hannu ya ce ya Allah kamar yadda na ɗauki alƙawari zan halakar da ayyuba idan ka halaka dukiyar shi to lallai yanzu dukiyar ta halaka amma kuma bai halaka din ba wannan ko bai rasa nasaba da kasancewar yana da ƴaƴa mutum ko bai da dukiya idan ga ƴaƴa to akwai zaton cikin ƴaƴan nan wani ya zama wani babban mutum ya taimaka mishi ko don haka ya Allah ka bani dama in halakar da ƴaƴan nashi idan na halakar da ƴaƴan shi to zaka ga fushin ayyuba kuma zaka gane ayyuba ba bauta maka ne yake yi don neman yardarka ba yana yi ne don kawai abin da ka bashi dukiya ta halaka sa'annan daga baya ƴaƴa su halaka to zaka san wane ne ayyuba zaka ga true picture na ayyuba Allah madaukakin sarki ya bashi iko ya ce ka je wasu malamai suka ce ƴaƴan nashi ya kore su sun bi daji sun bi gari an gane bangaren malamai suka ce a iblis da ya zo sai ya kashe ƴaƴan gabaki dai suka mutu aka ɗauka aka je aka turbuɗe da daga ƴaƴan an turbuɗe gashi babu dukiya yanzu ya koma daga shi sai matar shi su kadai cikin gida shine malamai suka ce fasuli ba min zalika jami'ahu sai ya zama ta dukkan dukiyar shi da ƴaƴan shi duka Allah ya zare su aka ɗauke su aka halakar da su ya kasance bai da su Iblis ya sake shiga cikin sura ta ƴan adam ya zo da sura ta mutum wanda ga alama yakan zo da alkhairi ya samu annabi ayyuba ya mishi jaje ya ce to yanzu ayyuba zama haka na yiwa ai wannan ya nuna ubangijinka bai da bukata da kai da yana da bukata da kai da bai aikata ma haka ba ya kwace dukiya mai da kai talaka dubi tsananin zafi yake cikin ka saba da wadata ka wayi gari cikin talauci sa'annan yanzu kuma a wayi gari a ce kuma ƴaƴanka 24 ba ko daya
yace ka sake tunani Ayyub wannan sallar da kake yi ka daina idan baka nuna kai yaji ba ka nuna cewa kai ma ka san kanka ba ka san incin kanka ba ubangijin nan naka ba zai dubi na rahama gare ka ba don haka kai mishi yajin aiki annabi Ayyub yace ƴaƴan waye bane su tsoho yace Allah yace to waye karbe su yace Allah yace to abinda Allah ya karba dama nashi ne ba no bane ni me fako ne kuro to kuma sai me yace don haka ni bautar Allah ma kamar yau sa a fara zan ci gaba da bauta mu ubangiji na kamar yadda na saba Iblis ya koma ya kwancikin bakin ciki huci yake yi yana bakin ciki ya kasa halakar da bawa daga cikin bayan Allah dama lokacin da ya dukan mu Allah alƙawali cewa zai halakar da bayan Allah ko Allah madaukakin sarki yace illa ibadiya minhumul mukhlasina ko ba haka yake ba face bayina daga cikin su waɗanda aka tsare su kan ba za ka iya halakar da su ba baka iya halakar da bayan Allah waɗanda aka tsare shikenan yace illa ibadaka minhumul mukhlasuna ko face bayi daga cikin su wadda bayinka daga cikin su waɗanda aka tsare waɗanda Allah kai ka tsare su baka bani dama in halakar da su ba domin Iblis yakan zo ma mutum yana nema ya batar da shi bai yau ya zo mishi da wannan gobe ya zo mishi da wannan bai bari har lokacin da mutum yake jan sheda zuwa mutuwa mutum ya shiga gargaran mutuwa wallahi Iblis ba zai rabu da shi ba zai rika zo mishi da shubuhohi daban-daban haka ne mai Imam Ahmad Imam Ahmad na dauka rai Iblis ya zo mishi domin ya ruda shi Allah madaukakin sarki ya fahimtar da Imam Ahmad nan take ce kai ne Iblis ya kore shi yace ba ruwanka da ni ka je ka bani guri don haka Iblis ya sake ce ma Ubangiji abin da yasa ka ga Ayyuba na bauta maka ko babu dukiya babu ƴaƴa ai lafiyar shi lau da za a cire lafiyar jikin shi to da zai kasa bauta maka da zai yi fushi da zai ma yi shirka da kai ya Allah in ku har ya Allah to ina so a bani dama in cutar da shi ga jikin shi ga gani Allah madaukakin sarki ya ba shi dama Iblis ya je busa cikin jikin annabi Ayyub alaihi salatu wassalam sai ga kuraje suna fitowa ga fatan shi wanda Imam Mujahid yake cewa wayannan kurajen ana kiransu kurajen ciwon judura menene ciwon judura shine ciwon ado zanzana an gane wanda ake kira smallpox shine aka jarabce shi da shi ya kasance fata shi ta yi kuraje haka za ka ga kuraje suna dan da wari haka ko sai dai ba irin abin da ke zubar da martaba da mutunci na annabin Allah ba kamar yadda malaman tarihi da malaman tafsiri alijittafan su daban-daban suke kawowa an fahimci wannan don haka wabtuliya aka jarabci annabi Ayyub min jasadihi daga jikin shi bi anwa'il bala'i da dukkanin wani nau'i na bala'i walam yabqa minhu udwan salimun ya kasance babu wata gaba wadda ta rage ga cikin shi wadda azzauna lafiya lausuwa qalbuhu wa lisanuhu in banda zuciyar shi da halshen shi nan kade ne babu kurajen shi ma Allah ya ba mishi zuciyar da kuma halshen nashi yaskurullaha azza wa jalla bihima domin ya ci gaba da ambaton Allah mai girma da buwaya da su wa huwa fi zalika sabirun muhtasibun alhalin kasancewar yana mai hakuri a cikin wannan musibar da kuma neman ladan shi a gurin Allah zikiri kawai yake yi an fahimci wannan yaskurullah yana ambaton Allah fi lailihi a cikin lokacin shi na darai wa naharihi da yinin shi wa sabahihi da safiyar shi wa masa'ihi da maricen shi gashi cikin irin wannan yanayin ciyo kuma kullun gaba gaba yake yi farafadahu nasu mutane da haka suka guje mishi ba mai son zuwa gurin shi saboda kurajen kada kai ma ya lika maka kurajen ka kamu ko aka ce al-qarib wal ba'id
na kusa da na nesa daga cikin mutane ba wanda ke son yazo ya bi koda ta kofar gidan Annabi Ayyub ne illa rajulain min ikhwanihi face wasu mazeje biyu daga cikin yan uwan shi kana yagduwani ilaihi waya ruhan sun kasance suna sammako su je su duba shi su ga yadda shi sa'annan idan marice yayi kuma su je su duba shi wannan ita ce al'adar su kullun da safi su je su duba shi da marice su duba shi su kadai ne mutanen da suka rage suna anifin hulda da shi sai fa matar shi wanda ita ma tana cikin waɗanda suka zauna tare da shi ba su guje mishi ba wa kana zawjatuhu tar'alahu haqqahu mata ce ta zamo tana kiyaye mai haƙoƙin shi wa ta'rifu qadima ihsanihi ilaiha haka ma tana tuna irin kyautatawa da ya mata canda sadda ana cikin daula da dukiya yana wani kamar wani babban minista haka ko wani babban ambasada ko wani babban senator kofar gidan shi kullun cike da mutane to ta san wannan lokacin da irin kyautatawa da yake yi zuwa gare ta wa shafaqatuhu alaiha da kuma irin shafaqa ta gare ta irin son da yake nuna mata da kuma kauna don haka fa kanat taqumu bi maslahatihi sai ta kasance tana tsayuwa da maslahar Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam tana kula da shi to ana haka dai yau da gobe tana kula da shi har aka cimma wani yanayi da ufa haluha lamarinta yayi rauni babu ga damuwa tare da ita wa qalla maluha abinda yake hannunta na dukiya ya karantu hatta kanat tahdimun nas hatta koma gidan makwabta ta nemi musu hidima ba'da sa'adati wa ni'ima bayan canda abinda ta fito cikin shi na ni'ima da kuma arziki da dukiya a ce yau ga matar shugaban kasa koma ga matar governor koma ta wani senator ta koma ga wanki da wanke-wanke a gidajen makwabta kun ga ba karamin abu bane ko to haka wannan matar ta rayu cikin irin wannan mummunan yanayi mutum ya ga samu bayan samu sa'an na rashi ya mai wallahi ba karamin al'amari bane to gashi talakawa wanda suke zuwa kofar gida tana diba tana basu yanzu ta komo hidima take musu sai wanda ya ga dama wanda ya ji tsoron Allah shi kadai ne yake daukuwa ya mika mata haka kuma idan ta samu dukiyar ba ci za ta yi ba za ta je ne ta yi lalurar marar lafiya to ana haka har mutane dai suka fahimci ta tana nan tare da shi kuma shi take mai hidima da kudin da take samu sai suka dina bata aiki summa innan nasa lam yakunu yastakhdimuha sa'annan mutane suka zamo ba su bata hidima li ilmihim annaha imra'atu ayyuba domin kasancewar sun san cewa ita ce matar Annabi Ayyub haufan anyana lahum min bala'ihi suna masu jin tsoro kada bala'in da ya same shi ya shafe su bisa ga haka aka dina bata aikin komai to ana haka falamma lam tajid ahadan yastakhdimuha lokacin da ta waye gari bata samu wani dai wanda ke iya bata aiki ba da ta zo tana neman aiki sai a watsi inda duk ta nufaci gungun mutane sai a watsi amidat fa ba'ad li ba'ad banatil ashrafi ihda da firatiha bi ta'amin tayyibin don haka sai ta ji ta sayar da ɗaya daga cikin tsoronta tana da tsoro biyu na gashi gashinta gashi ne mai walƙiya gashi mai kyau babu wata mace face tana so irin wannan gashin to akwai mata masu attachment ko don haka sai ta ɗauki tsoronta ɗaya ta sayar ga ɗaya daga cikin ƴaƴan manyan mutane bi ta'amin tayyibin kasirin da abinci wanda yake mai kyau kuma mai yawa aka ba ta abinci mai yawa mai kyau ita ba murna take cici ba an aske gashi gefe daya saura gefe daya ta sama yafi ta rufi tana karba abincin fa a tabbihi ayyuba sai ta zo ma Annabi Ayyuba da abincin fa qala min aina laki haza ya tambayeta ina kika samu wannan domin ga al'ada ta gari al'ada ta musulunci idan mutum ya dauko
abu ya baka to ka tambaye shi wane ina aka samu wannan an fahimta wa ankarahu ya kyamaci wannan abincin yace ba zai ci shi ba sai ta mishi bayani fa kala tace hadimtu bihi unasan nayamun wasu mutane wata hidimana suka bani wannan abincin ke tabbata yace tace ta tabbata sannan ya karba ya ci abincin falamma kana min algadi lokacin da aka kasance ga gobe lam tajid ahadan yastahdimuha ta zaga ya kasuwa ta zaga ya cikin gari bata samu wani wanda ke bata wani aiki na hidima ba don haka amidat fa ba adid dhafirata al-ukhra sai ta je ta sayar da tsoron guda bid'a amin shi ma za a bata abinci don haka aka aske kashin kanta aka yi mishi tas ta samu ya fita rufi fa ta tuhu bihi ta zo mishi da wannan abincin ya dubi abincin anya mai yin hidima sa aba wannan abincin ai mai hidima karkaren kan zuwa ke bashi ko amma a dibi wannan abincin mai kyau haka a basuwa anya fa ankarahu aidan wa halafa la yaakuluhu ya mata rantsuwa ce wallahi ba zai ci wannan abincin ba hatta tukhbirahu min aina laha hadha ta'am har sai ta bashi labari ce ina ta samu wannan abincin ta gari babu wata ƙarya an zo da ta rige ta mishi fa kashafat an ra'asiha fi maraha sai ta janye kallabinta daga kanta ta jaya mahayafinta fara'ahu mahaluqan sai ga gashin dukan an aske shi tace to gashin kaina na sayar domin in kawo maka abinci wace irin mata ce wannan kun ga a wannan lokacin babu irinta ko yana da wahala a samu irinta wace kam idan ka dawo ka ce mata salamu alaikum sai ta amsa ma ciki wa alaikum salam ina ka je ka daɗi haka halan wace to na je kasuwa ne to ni fa ban ɗauka haka nan gaskiya yanzu ka ganin ta murje ido to batun kaza da kaza da kaza da kaza 10,000 na kaza 6,000 na kaza 9,000 na kaza sai a mai bill ana yi mai bakan magana ina abinci na to abincinka dai to wallahi to yau dai ban yi ba ba haka suke yi ba ni ma yanzu haka yin wa nake ji yanzu ka ɗauki gafilar can ka wanke sai ka je ka so muna to ita dubi yadda take yi shi kuma dubi wani irin mutum ne ka ga mu a yau da an baka Allah kake yi ma kada wani ya gani ko kai sauri ka kwace ka sa cikin aljihu an kawo maka kuɗi wanda yake ba al'ada ce ta musulunci ba imamu abdullahi bin ahmad bin hanbal wato abdullahi ɗan ahmad ɗan hanbal ya rubuta littafi da ya samu suna fada'ilus sahaba a hadisi na 695 ya zo da wani hadisi yake cewa haddasana al-mas'udi a ƙarshen isnadin anil qasim yace daga qasim qala yace kana li abi bakr rahimahullahu gulamun wani saurayi ya kasance ga abubakar ya atihi bi kasbihi kullal lailatin wanda a duddare yakan je a kowane yini yakan je yayi sana'a idan yayi sana'a ya gama da daddare sai ya zo ma abubakar da dukiyar da ya samu ribar da ya samu ta kasuwanci kullal lailatin cikin kowane dare da ya miƙa dukiyar wayas alluhu min aina asabta sai abubakar as-siddiq al-akbar ya tambaye shi ce ina ka samu dukiyar nan fa ya kulu sai ce asabtu min kaza na samu wannan dukiyar ne ai ta hanyar kaza da hanyar kaza sa'an nan abubakar ya karba ya ana haka fa atahu zata lailatin bi kasbihi wani dare sai gashi ya zo ma abubakar da dukiya wa abubakarin kazzalla sa'iman alhalan abubakar ya mareto yana mai yin azumi gashi irin temperature dake gare su ko akwai tsananin zafi don haka abubakar ya yi azumi magariba ta yi an yi bude baki sai ga wannan yaron ya zo da dukiya mai yawa ya miƙa ma abubakar fa nasiya an yas'alahu sai abubakar ya mance bai tambaye shi ba ya karbi dukiyar fa wada'a yadahu
fa'akala ya jefa hannun shi cikin abincin da aka zo da shi din cikin dukiyar ya ci faqala al-gulam bayan abubakar ya ci abinci sai wannan yaro ya ce mishi ya ababakrin ya kai abubakar kunta tasaluni kullal lailatin ka zamo kana tambaya ta a kowane dare an kasbi game da sana'ata in na baka abincin da na zo da shi sai ka tambaye ni na samu izaji ituka idan na zo maka amma falam araka sa'altani anhu al-laila amma a wannan daren ban ji ka tambaye ni ka ce ina na samu wannan dukiyar ba Abubakar na ji sai ya tuna dama yunwa azumi ta buge shi ko kala ce to fa akhbirni min aina huwa ka bani labari ina dukiyar nan ta fito menene asalinta kala sai ya ce to ita dai wannan dukiyar taka hantu li qaumin fil jahiliya a lokacin jahiliya nayi wasu mutane bokanci mun san bokanci ko harka aljannu bokanci to nayi musu harka bokaye falam yu'tuni ajri basu bani sallama ta ba hatta kana yau har sai da yinin yau ya kasance sanan na hadu da su fa a kauni suka bani sallama ta to sun bani sallama ta na karba sai ne sai wannan abincin na zo maka da shi sai Abubakar yake cabbi jan ashe abincin bokanci na ci aje ayi bokanci a bani abinci na shirka dukiyar da aka samu hanya ta shirka in ci sai sa hannun shi cikin baki fa adqala abubakarin yadahu fi halqihi abubakar ya sa hannun shi cikin makoshin shi faja alla ya taqayyu yazo yana janya amai yana tajawa amai domin ya amaye wannan abin da ya ci fa zahaba al-gulamu nan take wannan yaron ya jefa annabiyya sallallahu alaihi wasallam fa akbarahu ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba annabi labari faqala yace inni kazibtu abu ababakar yace wallahi na yi abubakar ƙarya dukiyar nan ba haka bane dukiyar nan ta halalce amma na mishi ƙarya sai yace na samu ta ne ta hanyar bokanci don in gami zai aikata aka aika aka kira abubakar aka faɗa mishi ga abin da ke faruwa fa zahikan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zahikan shadidan annabi ya dariya dariya mai tsanani bayan ya gama wannan dariyar wa kala yace inna ababakrin yakrahu an yudqila batnahu illa tayyiban yace wallahi abubakar yana kyamar ya sanya wani abu cikin cikin shi face abu mai tsarki abubakar bai yarda ya ci haramun dan shi ne imamu abu huraira yake cewa la an yaj'ala ahadukum fihi turaban ɗayanku ya sanya turɗa cikin ciki ne ya ɗibi ƙasa yana ci ya cika ciki ne da turɗa khairul lahu min an yaj'ala fihi ma harama Allah ya fi zama alkhairi gare shi bisa ga ya sanya cikin bakin shi abin da Allah ya haramta Imamul Baihaqi ya zo da shi a littafin shi na Shu'abul Iman hadisi na 5763 haka ma mun samu wani hadisi daga Jundub bin Abdullah al-Bajali قال هنا شيوا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم منظر الله صلى الله عليه وسلم ناتشيوا من استطاع منكم الله يجعل في بطنه إلا طيبا واند ديك يسام إيكو أتكنكو نا يكسن شي بيسا كومي تكين تكيني باتي أبو ميس ألكي تو فلي أفعلي أيكا تحكا فإن أول ما ينتن من الإنسان بطنه يتي أبو نفرقو لكي فار ربي و نمتوم أتكين قبري shine cikin shi shi yake fara rubewa hadisi imamu tabarani yazo da shi a cikin mu'jam al-kabir hadisi na 1662 imamu al-baihaqi yazo da shi a littafin shi na shu'abul iman hadisi na 5350 wanda a ƙarƙashin wannan nema ɗaya daga cikin halifofin musulunci Umar bin Abdul Aziz yake musu ka shaidi da cin haram yace wallahi da za a turbuɗe Umar dan Abdul Aziz bayan kwana uku ka tuno kabarin shi ka kalle shi yace wallahi da sai ka mai kuka da sai ka san ya zaɓin ma duniya ce abin da yafi zama alkhairi na rashin cin haram su kaga annabi ayyuba mutumin kirki ne ko
ga harama an kame shi amma kuma ya ƙi ya ci, da duk aka kame shi dukiya sai ya yi bincike ina aka samu ta, idan haram ne ba zai ci ba ko, idan halal ne fa sannan sai ya karɓa ya ci. To ta bude kanta, ya samu kan gashi an yi mishi aski an yi mishi tas, abinda Bahaushe ke kira ko Basakoci ke kira kwalkwabo ko, to bisa ga wannan ka'idar Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam ya ci gaba da zama cikin wannan matsalan har tsawon shekaru ɗaya-ɗaya har shekaru 18 cikin irin wannan rashin lafiyar bai warke ba, la haula wala quwwata illa billah. Ya shekara ɗaya-ɗaya har shekara 19 shekara 18 cikin wannan rashin lafiya bai warke ba, labisa fi hazal bala samanu ashara sana, ya rayu cikin wannan jarabawan shekara ɗaya-ɗaya har shekara 18. To mun san cewa yana da wasu ‘yan uwa guda biyu waɗanda suna kawo shi ziyara ko, fakala ahadu ikhwanihi li sahibihi, sai ɗaya daga cikin ‘yan uwan shi ya ce ma ɗayan, za ta yau mai a wani ne, ya ce ta alamu wallahi laqad aznaba ayyubu zamban ma aznabahu ahadun min al'alamin, ya ce kai abinda fa nake so ka sani, wallahi Ayyuba dai dole na ya kasance ya yi ma Allah wani laifi ne wanda babu wani taliki wanda ya taɓa wa Allah irin wannan laifin, in ba haka ba mutum ya waye gari multibiloniya, a waye gari dukiyar ta ƙare, ya waye gari da ‘ya’ya yawa, a waye gari ‘ya’yan sun ƙare, sannan ya waye gari kuma cikin irin wannan rashin lafiyan, sannan shekara 18 da ƙuraje waɗanda ba su da daɗin kallo, ya ce wallahi akwai laifin da Ayyuba ya ma Ubangijin shi, a dai bincike Ayyuba. Faƙala lahu sahibuhu ma za ka ce me yasa ka ce haka, ɗan uwan nashi ya ce mishi me yasa ka ce haka, me yasa ka ce Ayyuba ya ma Allah wani laifi, ƙala ya ce munzu samani ashara sana, tun tsawon shekaru 18 lam yarhamhullahu, Allah bai taɓa mishi wata rahama ba, fayashifa ma bihi na yakuran ya mishi abinda yake gare shi na cuta, Allah ya kyale shi cikin wannan cutar shekara 18, ya ce kai wallahi ba zan yadda ba, akwai laifin da Ayyuba yake ma Allah, dan shi ne Allah ya mishi haka. Gari ya waye kamar yadda yake al'adarsu, suka taka suka je wajen Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam domin su ga yadda shi, suka je suka ga yadda shi, sai ɗayan nasu ya kasa jure maganar da suka tattauna, ya ce ya kai Ayyub, mun san kai mutumin kirki ne, amma muna ganin cewa akwai wani laifi da kai ma Allah wanda Allah bai yafi irin wannan laifin, da aka kai tuntunin irin laifin da ka aikata ma Allah. Annabi Ayyuba ya shiru yana tunanin shin wai ko ya yi ma Allah wani laifi ne ko ƙaƙa, yana nan da yana ta tunani, can zuwa ajima sai ce ya tuna wani abu, ya ce ma adari ma ta kula, adari ma ta kula, ya ce gaira anna Allah ta'ala ya alamu anni kuntu umru'un anni kuntu amurru bil rajulain, ya ce banda cewa dai wata rana na taɓa shudewa ga wasu mazaizaita na za'ani suna jayayya da juna, fa yazkurani Allah, suna ambaton Allah, kowannen suna wallahi ƙarya kake, wance ci wallahi ƙarya kake, wanne ci wallahi na wani, wance ci wallahi na wani, ya ce to in na wuce irin waɗannan mutane na ji suna ta ambaton sunan Allah suna rantsuwa, ya ce fa'ar ci wa ila baiti sai in koma zuwa gidana, fa uka firu an huma, sai yi musu kafara, sai in ɗibi hatsi in fitar, in ce to ya Allah kafara ci ga wancan wanda ya rantsuwa, in ƙarya yake yi ga kafara shi, shi ma wannan ga tashi kafara, wanda duk ke ƙarya cikinsu to na biya mishi kafara. Karahiyata an yuskara Allahu illa fi haqqin, don kyamar ka a ambaci sunan Allah cikin komai face cikin al'amarin gaskiya. Ala ya ce shi Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam shi kadai ne laifin da yake ganin ya aikata ma Allah, in ma laifi ne, kun ko ga wanga ba laifi bane ko, kai idan ka aikata haka ma yana cikin ayyukan da za ka kama ƙwambo da su, kana ganin kama Allah wani abin a zo a gani, an gane.
amma kuma shi yana kallon cewa in malafi ne to irin wannan shi ne laifin da ya aikata. Da waɗannan ‘yan uwan nashi suka fita sai abin ya tsanani gare shi. Sai ce anya idan na kyale na ci gaba da zama haka abin nan ba zai fitini waɗancan ‘yan uwan nawa guda biyu ba. Sai ce to babu abin da yake kaina yanzu face in roƙi Allah ya kawo mana sauƙi na wannan rashin lafiyar. Dakan bai niyyar in roƙi Allah ba, domin matar shi ta neme shi da ya roƙi Allah. Ya ce shekara ta nawa lafiya lau banda ciwo, ta ce ka shekara 70 lafiya lau. Ya ce yanzu shekara ta nawa banda lafiya, ta ce 18. Ya ce wanda aka baiwa jin daɗi na shekara 18 shi ne za a baiwa ciwon kwana jin daɗi na shekara 70 shi ne za a baiwa tsanani da wahala na kwana 18 ya raki. Menene kwana 18 cikin shekara 70? Ya ce to wallahi ba zan iya roƙon Allah ma in ce ina jin kunya in ce Allah ya warkar da ni wannan ciwon ba sai in na mai da shekara 70 ina yin shi. Muna cikin haka abin mamaki wannan maganar da suka aikata sai ta bashi tsoro. Tsoron da ya jiya sai ya daga hannu ya roƙi Allah ya ce ya Allah ka kudan yi mini wannan ciwon. Kuma ya Allah ka san ba na nemi haka ne ba don wani abu da nika ji ga jikina ba, a sai don abin da mutane suke gani gare ni. Har an fara siffanta ni da cewa ina saba maka sabon da babu wani daga cikin mutane wanda ya taba maka shi. Allah madaukakin sarki yake ambata a suratul anbiya wa ayyuba iznada rabbahu inni masani durru wa ayyuba iznada rabbahu anni masani durru wa anta arhamur rahimin. Allah madaukakin sarki yake wa ayyuba, haka ma ka ambata labarin annabi ayyuba, ka ambaci ayyuba alaihi salatu wassalam iznada rabbahu a sa'ilin da ya kira ubangijin shi lokacin da ‘yan uwanshi suka yi mishi wannan faɗin suka ɗaga, to sai kira ubangijin shi yana kuka ma ubangijin shi inni massaniyad durru anni massaniyad durru ko cewa cuta ta shafe ni wa anta arhamur rahimin kuma kai ne mafi rangwamen masu rangwame, kai ne mafi rahama mafi jinƙayin masu jinƙayi. Don haka ya Allah na roƙi ka ba don na cancanci in roƙi ka ba, na roƙi ka ne ya Allah don kana mai rahama kuma wanda yake mai rahaman masu rahama, mai tausayin masu tausayi, mai jinƙayin masu jinƙayi. Ya Allah don haka ne kurum na roƙi ka. Allah madaukakin sarki ya ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min 'indina wa dhikra lil 'abidin. Allah madaukakin sarki ya ce fastajabna lahu, lokacin da yayi wannan kiran sai muka karba gare shi. Fakashafna bihi min durin, fakashafna ma bihi min durin, sai muka kurayen mishi da abin da yake gare shi na cuta. Allah madaukakin sarki ya kore shi ya ce sa kafafunka ka doki ƙasa. Yana sa kafa ya doki ƙasa ɗin sai ga ruwa na bubbuguwa. Ruwa wa'inga masu kyau suna bubbuguwa daga cikin ƙasa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ruwa masu kyau suna bubbuguwa daga cikin ƙasa. Allah madaukakin sarki ya ce mishi to wa'inga ruwan ya sha an ba shi su ne domin ya sha su, sa'an nan bayan ya sha sa'an nan ya yi wanka da su. Kuma abin wanka ne abin sha ne masu daɗi. Bisa ga wannan annabi ayyuba alaihi salatu wassalam ya aikata abin da Allah ya ce aikata, ya sa kafa ya daki ƙasa, ruwan suka fito ya yi wanka da ruwan ya warke. Bayan ya warke sa'an nan ya ɗibi ruwan ya sha. Allah madaukakin sarki kuma mishi ruwan farin zinari. Annabi ayyuba ya sa wata riga ta shi shimfiɗa cikawa ɗayyaka yana ƙullewa ya kai ya ajiye kai
Allah madaukakin sarki ya aika mishi da sako ya kai Ayuba ashe baka koshi yace ya Allah wane ne yake koshi wane ne yake wadatuwa daga rahamarka ai ba mu ba mu wadatuwa ga rahamarka in ka ba mu tiriliyan ya Allah wasu tiriliyan muke neman ka sake ba mu muradi dai in za mu kashe su ta hanya mai kyau ko so mu duba mu ga annabi Ayyub wahalar da ya sha da irin gwagwarmayar da ya gamu da ita amma ya tsayu akan musulunci Iblis bai samu nasara gare shi ba har gashi ya dawo ya warki ya zama lafiya lau matar shi ta fita ko da ta dawo gida ta iske mara lafiya kwance haka sai ta tarar da mutum zaune cikin sura ta kamala ta duba haka ta ci ya bawan Allah to Allah ina tambaye ka game da wani annabin Allah wanda yake kwance nan bai da lafiya yana cikin jarabawar Allah sai tsora mace ido ya kyale ta ta sake tambaya ya kyale ta dai ta diba da kanta mana ya ta sake tambaye shi yace to ani ne Ayyub tace in don kam kama babu wani dan adam wanda ya kama da Ayyub saddina lafiya lau kamar ka amma ka faɗa mini don Allah ina miji na yake yace mace wallahi ni ne Ayyub ai keje da Allah ya mini ta tsaya ta dube shi tabbas ta tabbatar da cewa annabi Ayyuba ne ta dube shi da kyau sai ta fashi da kuka annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam sai ya fara tunani fa ya taba alƙawali yana kwance bai da lafiya cewa zai mata bulala ɗari to ya za a yi mata bulalan nan ɗari ba zai fa saba ma Allah ba to kaka kenan to wannan insha Allah ta'ala za mu je da zai mata bulolin ɗari a gobe da sauran al'amarin da ya shafi wannan kissar da hadisai da ayoyi waɗanda suka taimaka wajen fituwa da ma'anar wannan ayat Allah madaukakin sarki dai rantsuwa yake wala nabluwannakum bi shay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat fa bashir as-sabirin ko wa bashir as-sabirin shiwa ka mu masu hakuri bushara za mu ji wannan insha Allah ta'ala ana nuna mini lokaci tun dazu insha Allah ta'ala anan za mu dakata abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan shi abinda muka faɗa bisa kuskure kuma ina roƙo Allah ya gafarta muna Allah ya sanya karatunmu ya kasance sanadiyar tsira gare mu Allah ya kada ya sa mu zama fitila mu yada wasu mu kuna kawunanmu Allah ya ba mu ikon aiki da abinda muka karanta abinda muka yi kuskure kuma ya ganar da mu cewa kuskure ne ya ba mu ikon gyarawa mara lafiya mu da suke asibiti ta kwance ina roƙo Allah ya ba su lafiya mu da muke da lafiya kuma da sauran waɗanda suke ƙarfin hali dai ba su kwance a asibiti ba su kwance a gida ina roƙo ga baki ɗaya Allah ya ba mu lafiya Allah ya kare mu da dukkanin wani nau'i na musiba Allah ya kare mu daga musibbin zamani Allah ya kare mu daga musibbin zamani ya kare mu daga sharrin Boko Haram da sharrin ƴan kidnappers ina roƙo Allah ya tsare mu daga sharrin wannan coronavirus Allah ya tsare mu daga sharri shi Allah ya tsare mu daga bala'in da ke cikin shi Allah ya tsare mu daga dukkanin wani sharri ya tsare mu daga dukkanin wani abu wanda ke iya cutar da mu ya ba mu lafiya a cikin ƙasashen mu ya ba mu zama lafiya ya ba mu arziki da yalwa da wadata ya sa aljanna ita ce makoman mu ya sa aljanna ita ce makoman mu ya sa mu cikin 70 din na 70 din nan da zai sawa aljanna a gobe kiyama babu hisabi gare su wayanda babu wani bincike a kansu za a jefa su aljanna ne kawai sagada ya Allah madaukakin sarki ka samu a cikin su rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.